Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a wannan shiri namu na sararin samaniya. Kamfanin ƙera rokoki da kumbo mai suna SpaceX, mallakin shahararren attajirin nan na duniya Elon Musk, suna shirin harba kumbansu mai suna Starship cikin sararin samaniya. Starship dai shine kumbo mafi tsayi da ƙarfi da aka taɓa ƙerawa, kuma zai kasance irinsa na farko wanda za a iya sake amfani da shi gaba ɗayansa ba sau ɗaya ba. Saɓanin kumbuna da aka saba amfani da su, waɗanda idan suka tashi sama suke rarrabewa suna bin iska ba a sake ganin su ko jin ɗuriyarsu. Kuma kumban yana da sashe biyu. Sashe na sama shine kumbo wanda zai ɗauki matafiya sararin samaniya da kayayyakinsu da kayan aikinsu da abincinsu da komai da komai. Sai sashe na ƙasa wanda aikinsa shine ya cicciɓa wancan kumbo daga ƙasa zuwa sararin samaniya, inda daga nan zai rabu da shi ya bar shi ya ci gaba da tafiya, shi kuma ya dawo duniya ya dire. Duk da cewa wannan fasaha abu ne mai wahala, amma kamfanin SpaceX suna bakin ƙoƙarinsu domin cimma wannan buri, kuma tuni suka yi nisa domin har sun ƙera ƙananunsa, kuma sun gwada harba su a baya a shekarun 2020 da shekarun 2021, inda wasu suka sauko lafiya, wasu kuma suka samu matsala wajen sauka. Karo na baya-bayan nan shine gwajin harba wannan kumbo da kamfanin ya saka karfe 3 na ranar 17 ga watan Afrilu shekara ta 2023. Sai hakan ya gamu da cikas sakamakon daskarewar wani bututun iska a jikin kumba. Kuma kamfanin za su sanar da sabuwar ranar gwajin a kwana kusa. Shi dai wannan gwaji ana saka ran kumban zai kusan zagaye duniya ne cikin awa 1 da rabi, inda zai tashi daga kasar Amurka kuma zai sauka a tsibirin Hawaii. Idan aka yi nasara a wannan gwaji, hakan yana nufin babban burin attajirin nan Elon Musk ya kusa cika. Wato burin kaiwa ɗan adam ya fara rayuwa a jar duniya, wato duniyar Mars. Domin ya tsara cewa zai amfani da ɗaruruwan kumbunan ne na Starship wajen jigilar kaiwa mutane da kayan masarufi zuwa duniyar Mars, har ma su zauna su gina gidaje su fara rayuwa. Yanzu mu dai sai mu ce Allah ya nuna mana.